Kun san cewa an yi yunkurin cire wasu jihohin arewacin Najeriya daga Najeriya? Jihohin da suka hada da Bauchi, Sokoto, Kano? Wanda ya wannan yunkuri kuwa shine Manjo Gideon Oka a lokacin da ya yi yunkurin juyin mulki wa Ibrahim Badamasi Babangida. Wannan juyin mulki da bai nasara ba shine juyin mulki na bakwai a jerin juyin mulki da ya gudana a Najeriya. Kun san wannan dalili ne ma Babangida ya matso da nesa kusa? Wato ya hanzarta kammala aikin babban birnin tarayya Abuja yanda aka tashi daga Lagos aka dawo Abuja. Ku biyo mu cikin shirin domin jin gamsassun bayanai kuma bayanai sala-sala kan yadda wannan abu ya gudana. Mun yi zuzzurfan bincike akan wannan juyin mulki. Saboda haka, ku dai ara mana kunnuwanku ku ji bayani yanda wannan abu ya faru. Mu shiga cikin shirin. Wannan lamari ya faru ne a ranar 22 ga watan Afrilun shekara ta 1990 kuma ranar Lahadi. Da misalin karfe 1:40 zuwa karfe 1:45 na daren wannan rana. Mutane na faman shan bashin su a wannan lokaci. Wasu sojoji karkashin jagorancin Gideon Oka suka kutsa Dodon Barak. Dodon Barak dai shine matsugunin gwamnati a wancan lokaci. Burin su ko shine su fitar da Babangida ko a mace ko a raye domin karɓe mulkin da ke hannunsa. Masu yunkurin juyin mulkin suka saɗa da cikin barikin kuma suka lallaɓe a wurare masu muhimmanci a barikin suka shirya tsaf domin afkawa. Guri mafi muhimmanci a barikin ga maharan shine inda Ibrahim Badamasu Babangida yake zaune da iyalansa. Haka kuwa suka yi kaca-kaca da gidan Ibrahim Badamasu Babangida. Kusan babu wani ɓangare na gidan da babu harbin bindiga a jiki. Harin ya yi muni matuƙa a gidan Ibrahim Badamasu Babangida domin hatta gadon da Ibrahim Badamasu Babangida ke kwanciya sai da suka yi kaca-kaca da shi da bindiga. Sojojin sun ɗauka cewa matuni sun kashe shugaban ƙasa Ibrahim Badamasu Babangida. Ba su san cewa kanar Babangida da iyalansa an kubutar da su daga gidan ba. Wanda ya kubutar da su kuwa shine kanar UK Bello. UK Bello dai shine ADC na Ibrahim Badamasu Babangida a wancan lokaci. A lokacin da maharan suka kutsa cikin barikin, UK Bello na kwance a gidansa wanda yana gefen gidan Ibrahim Badamasu Babangida ne. Wani abin bajintan da UK Bello ya yi a lokacin kuwa shine wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba har zuwa yau. Lokacin da ƙarar bindiga ya tashe shi daga bacci, haka ya tashi ya kukkutsa ya shiga gidan Ibrahim Badamasu Babangida ya tsirtar da Ibrahim Badamasu Babangida da shi da iyalansa. Haka UK Bello ya jefa Ibrahim Babangida da iyalansa ta samar katanga inda ya kai su gidan wani abokin Babangidan a wajen barikin. Babangida da matansa Maryam ba za su taɓa mantawa da wannan rana ba. Saboda hartansu ta kaɗa matuƙar gaske, sun tsorata fiye da duk yadda ake tunani. Saboda sun ga mutuwa ƙiri-ƙiri a wannan rana. Bayan ya tabbatar ya tsirtar da mai gidansa da iyalansa, UK Bello ya sake dawowa wannan bariki. A wannan karo burinsa shine ya fatattaki masu yunkurin juyin mulki. Lokacin da ya dawo barikin kuwa, maharan sun ƙara zafafa harbe-harbe. Ko ina sai rugugin bindigogi kake ji kawai a cikin barikin. Haka dai kukkutsa ya samu ya je ya shiga wata tankan yaƙi. Yana shiga tankan ya fara lallatsa kunamai inda zai yi harbi a tankan domin ya kori waɗannan masu yunkurin juyin mulki. Ashe bai sani ba, injiniyan da ya sabi wa tankan ya zare kaf harsasan da ke cikin wannan tanka. Injiniyan ya haɗa kai ne da masu yunkurin juyin mulkin inda suka tsara masa cewa da zarar sun shigo ya ciccire duk wani harsashi da ke cikin duk wata tanka a cikin barikin. A lokacin da yake talalmalalma a cikin tankan, kawai sai masu yunkurin juyin mulkin suka hango shi. Allah sarki, nan take suka buɗe masa wuta kuma ya mutu nan take a cikin wannan tanka.
Tuni masu yunkurin juyin mulkin sun mame gidan rediyon Najeriya yayin da Manjo Gideon Oka ke sanar da cewa yayi juyin mulki sannan kuma yana ba da dalilai na yin wannan juyin mulki yake cewa ya ku ƴan Najeriya a madadin wasu mutane masu kishin ƙasa da kuma fitattun mutane daga yankin arewa ta tsakiya da kuma kudancin Najeriya ni Manjo Gideon Oka ina farin cikin sanar da ku cewa mun yi nasarar kawar da dan mulkin kama karya dan cin hanci mai safarar miyakun kwayoyi shedanin mutum mai yaudari mai bin maza kuma mara kishin kasa wato General Ibrahim Badamasu Babangida kuma tuni mun fara musu shari'a kan lalata dukiyar kasa tare da kuma yin giwa ta fadi wa dukiyar al'umma sa'annan kuma za su fiskanci shari'a kan kisan dalagewa mamman batsa da sauran jami'an tsaro da dama wanda babu wata hujja ta kai tsaye da yasa suka musu wannan kisan gilla ina so kuma tabbatar muku da cewa wannan ba wai juyin mulki ne kawai ba a'a juyin juhali ne da aka tsara kuma aka aiwatar domin ceto al'ummin arewa ta tsakiya wanda aka maida su ƴaƴan bora ake nuna musu wariya wasu ƴan kalilan mutane sun maida al'ummin arewa ta tsakiya da kuma kudancin Najeriya bayi a kasar su ta aihuwa saboda haka mun yi wannan juyin juhali don kubutar da kanmu da kuma ƴaƴa da jikokinmu da za a haifa daga wannan kangin bauta wasu mutane sun mamaye komai sun mamaye ko ina a wannan kasar kuma suna ji a ransu cewa su ne Allah ya turo su mamaye komai har illa masha Allah sun mamaye duk wani abu da ya jibinci siyasa tattalin arziki na wannan kasar ba tare da la'akari da al'ummomin arewa ta tsakiya da kuma kudancin Najeriya ba da farko an fara nuna wa al'ummomin arewa ta tsakiya ne wariya daga baya abin ya zarce har al'ummomin kudancin Najeriya Allah ma bai ci ayi haka ba saboda haka abu ne wanda ba za mu iya jure shi ba saboda haka duk abin da ya farko dole kuma ya yi ƙarshe a takaice dai waɗannan dalilai uku da zan lissafa da su muka dogara muka kifar da wannan shedaniyar gwamnati ta Ibrahim Badamasu Babangida dalilinmu na farko shine mu hana Ibrahim Badamasu Babangida mayar da kansa shugaban ƙasa na dindindin a Najeriya ta ko halin kaka abu na gaba kuwa shine mu kawo ƙarshen bautarwa tare da kuma nuna mulkin mallaka da ake yi ma wasu kalilan mutane a Najeriya dalilinmu na uku kuwa shine muna so mu saka kyakkyawan turba domin maida Najeriya ta farkin demokuraɗiyya da kuma haɓaka tattalin arzikin Najeriya la'akari da waɗannan dalilai da muka lissafo mun yanke shawarin cire wasu jihohi daga Najeriya na ɗan wani lokaci har zuwa abin da hali ya yiwu jihohin ko su ne Borno Sokoto Katsina Bauchi duk yan waɗannan jihohi da muka lissafo an haramta musu aiki a ofisoshin gwamnati da ke yankin arewa ta tsakiya da kuma na kudancin Najeriya har sai sun cika wasu sharuɗai daga nan zuwa sati ɗaya kuma an umarce su da dukkansu su tattara nasu su koma jihohinsu za su iya dawowa Najeriya amma fa sai sun cika wasu sharuɗa an kuma kafa dokar hana fita daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe idan kunne ya ji jiki ya tsira dukkanin jami'an sojoji da na 'yan sanda su ci gaba da gudanar da al'amuransu na yau da kullum duk kuma wanda ya yi yunkurin kawo cikas to a shirye muke mu ga bayansa dukkanin gidajen rediyon da ke faɗin Najeriya an umarce su da su tsayar da duk wani shirye-shiryensu su haɗa da gidan rediyon Najeriya har sai an ba da sanarwa ta gaba Allah ya ja zamanin Najeriya da masu kishin Najeriya Allah ya dafa mana akan wannan yunkuri da muka ɗauko wannan shine jawabin da Gideon Oka ya yi a gidan rediyon Najeriya to amma fa jawabin nasa ya tayar da ƙura kuma ya kasance mai ruɗani matuƙa yayin da wasu 'yan Najeriya a lokacin suka yi ta ce-ce-ku-ce a kansa misali daga cikin bayanin rashin kan gado a cikin jawabin nasa shine cire wasu jihohin Najeriya daga Najeriya wannan zai wuya a fahimce shi
haka aka ci gaba da maimaita wannan sanarwa a gidan rediyon Najeriya. A lokacin baban gida yana can yana labe a inda aka kai shi. Yan Najeriya kuwa sun gama sakewa, mulkin baban gida ya zo karshe kamar yadda ake ta sanarwa a gidan rediyon Najeriya. A lokacin da gidan uku ake ta sanarwa a gidajen rediyon Najeriya, General Sani Abacha, wanda shine babban hafsan rundunar sojoji na ƙasa a wancan lokaci, ya kira Ibrahim Badamasu baban gida a waya ya tabbatar da cewa yana nan da ransa. Nan kuwa fa ya dawo ya hada kan wasu sojoji da ke marawa gwamnati baya, ya shiga fafatawa da waɗannan masu yunkurin juyin mulki. Ba ta kashin ta yi zafi matuƙa, haka dai Abacha ya dake sai dai tabbatar ya fatattaki masu juyin mulkin daga Dodan Barak. Haka suka tsere suka bar wasu tankokin yaki da wasu bindigunsu. Abacha da kuma UK Bello su ne mutanen da Babangida ba zai taɓa mantawa da su ba, domin su ne suka cece shi da kuma mulkinsa. Haka Sani Abacha ya dawo da Ibrahim Badamasu Babangida kan mulki. Wannan yunkurin juyi da aka yi wa Ibrahim Badamasu Babangida ya firgita shi na ƙin ƙarawa. A lokacin inda Abacha ya ga dama zai iya ayyana kansa a matsayin shugaban ƙasa, amma bai haka ba. Wannan dalili ne ma ya sa Ibrahim Badamasu Babangida yake matuƙar girmama Abacha, yana ba wa Abacha girma sosai har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Nan take aka tsayar da sa sanarwar da gidan uku yake a gidan rediyo, aka kuma kama wasu daga cikin waɗanda suka yi yunkurin juyin mulki. Bayan ya tabbatar da komai ƙura ta lafa, Abacha shi ma ya garzaya a gidan rediyo ya yi jawabi wa 'yan Najeriya. Ya ce, "Ni General Sani Abacha, ina gabatar muku da jawabi ne akan abin takaici da ya faru a safiyar yau, inda wasu ɓata gari suka yi yunkurin juyin mulki. Ina tabbatar muku da cewa duka wasu jigogi na wannan mulki suna nan suna tare da mulkin General Ibrahim Badamasu Babangida. Wasu ɓata garin sojoji sun yi ta harbe-harbe a garin Lagos, sannan daga baya suka ba da sanarwa a gidan rediyo cewa sun yi juyin mulki. Ya ku 'yan Najeriya, ko daga jin dalilan da waɗannan suka bayar, kun san cewa wasu mutane ne kawai haɗamammu da ke son kawo cikas wa cigaban Najeriya. So suke yi kawai ko ta halin kaka sai sun kawo kansu ƙarƙashin mulki. Tuni mun riga mun kama wasu daga cikin waɗannan sojoji ɓata gari, kuma an fara gudanar da tambayoyi a kansu. Ina so in tabbatar muku cewa za mu miƙa mulki wa gwamnatin farar hula a shekara ta 1992. Muna kira ga duk 'yan Najeriya da su fita su ci gaba da gudanar da huɗurinsu na yau da kullum, kamar yadda komai mun riga mun tsara shi. Allah ya ja zamanin Najeriya. Na gode. Wannan kaɗan ne daga cikin bayanin Sani Abacha a wannan lokaci. Jin kaɗan bayan jawabi na Sani Abacha, shi ma shugaban ƙasa Ibrahim Badamasu Babangida ya gabatar da nasa jawabin a gidan rediyo. A cikin jawabin nasa, ya yi godiya wa sojojin da suka fatattaki masu yunkurin juyin mulki, sannan kuma ya yi kira ga 'yan Najeriya kan cewa su kwantar da hankalinsu su ci gaba da gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Ya kuma ba da tabbacin tsaro ma duk wani ɗan ƙasan waje da yake zama a kowane ɓangare na Najeriya. Ya kuma yi godiya wa sauran al'umman Najeriya. Wannan jawabi na Babangida shi ne tabbatar wa 'yan Najeriya cewa har yanzu Babangida na da ransa, kuma masu juyin mulkin ba su yi nasarar kifar da gwamnatinsa ba. Babangida da shi da mulkinsa duka sun tsira. Kuma dukkanin rundunar sojoji da ke Lagos da kuma sauran faɗin Najeriya duka sun ci gaba da aiki ne a ƙarƙashin kulawar Ibrahim Babangida da kuma Sani Abacha. Ikeja containment na ƙarƙashin jagorancin Ishaya Bamaye. Gwamnonin mulkin soja ma na wancan lokaci sun yi ta zuwa suna mubaya'a wa mulkin Ibrahim Badamasu Babangida. Bayan da ƙura ta lafa, abu na gaba da Ibrahim Badamasu Babangida da kuma jami'an gwamnatinsa suka yi shi ne wato tsefe Lagos domin tsamo duk waɗanda suke da hannu a wannan yunkurin juyin mulki. An kama masu hannu a juyin mulkin da dama, kuma an musu shari'a, wasu an yanke musu hukuncin kisa, aka harbe su
wasu kuma aka yanke muku su hukuncin daurin laidare. Kowane hukunci dai ya dangana da girman laifin da ka aikata a juyin mulki. Manjo gidan Oka wanda shine jigo a wannan yunkurin juyin mulki shi ma ya shiga hannu. An kama shi da wasu mutane sama da 300 wanda dukansu sojoji da kuma fararen hula mutum 30. Amma fa waɗannan mutane sama da 300 kamin farko ne. Baya da aka ci gaba da shari'a, bincike ya wanke wasu yanda aka gano ba su da hannu a juyin mulkin, aka kuma sake su. Waɗansu kuma da ke da hannu a juyin mulkin sun tsire ne daga ƙasa bayan da suka gane cewa juyin mulkin bai nasara ba. Misali shine Tony Inye, dan jihar Cross River, ya tsire ya guri ya bar Najeriya, saboda haka sojin ba su samu sun kama shi ba. Shi ma Manjo Saliba Mokoro ya tsire ya bar Najeriya, saboda haka ba kama shi ba. Baya ga waɗannan, wasu da dama ma sun tsire sun bar Najeriya, ba a samu an kama su ba. Bayan sojojin sun kama waɗanda suka kama, an kafa kotun sojoji domin yin shari'a ma waɗanda aka kama. Shugaban kotun ko shine Mejo Janar Rinkeyen Wachuku. Bayan kwashe watanni 3 ana shari'a a watan Yunin shekara ta 1990, an sami Manjo Gideon Oka da waɗansu mutane 40 bisa yunkurin juyin mulki. An yanke musu hukuncin kisa ta hanyar harbi, wasu kuma da dama aka wanke su aka sake su. Amma kafin a zartar da wannan hukunci, waɗanda aka yanke musu hukuncin kisa sun yi ɓara, inda suka ce da yawa fa daga cikin waɗanda aka wanke su ai suna da hannu a wannan juyin mulki. Wannan dalili ya sa kotun soji ta sake gudanar da wata sabuwar shari'a, amma wannan karan a ƙarƙashin Yohana Yarima. Aka sake kamo mutane 31 waɗanda aka wanke su tun farko, aka sake sabon shari'a. A wannan shari'a ta biyu ma an sake samun wasu da hannu a wannan juyin mulki, aka kuma yanke musu hukuncin kisa, kuma su ɗin ma kaf aka harbe su a gidan yari na kirkiri. Baya ga sojoji, akwai wasu fararen hula ma da aka ce suna da hannu a wannan yunkurin juyin mulki. Kamar yadda Associated Press ta ba da rahoto, kuma muka tabbatar a Wikipedia, Chief Greta Buru babban ɗan kasuwa ne kuma sananne daga jihar Delta, shine aka ce ɗauki nauyin wannan juyin mulki, domin shine samar da duk wani kuɗin da za a yi amfani da shi wajen yin wannan juyin mulki. Shi ma dai sojin ba su samu sun damƙe shi ba, saboda ya tsere daga Najeriya a lokacin da juyin mulkin bai nasara ba. Har yanzu nan dai da muke magana a wannan shekara ta 2023, wannan mutum ya nan da ransa, kuma ya yi takara a zaɓuɓɓuka da dama. Ya yi ta tsayawa takarar zama gwamna a jiharsa ta Delta. Har yanzu da muke magana, ya daga cikin jigajigan 'yan siyasa a jiharsa ta Delta. Wannan juyin mulki dai bai nasara ba, amma ya haifar da canje-canje da dama a mulkin Ibrahim Badamasu Babangida. A lokacin Babangida ya kasance bai yarda da kowa ba, kamar yadda yake yarda da kowa a baya. An tsaurara matakan tsaro sosai a Dodon Barak da kuma gidan Ibrahim Badamasu Babangida. Ya tsorata sosai da wannan yunkuri na juyin mulki. Tun daga nan Ibrahim Badamasu Babangida ya ji zaman Lagos ma ya gundure shi. A lokacin ne kuwa ya hanzarta yunkurin maida helkwata daga Lagos zuwa Abuja. Abuja a garin Babangida ita ce gurin da zai tsuguna hankalinsa a kwance. Daga cikin waɗanda aka yanke musu hukuncin kisa kuma aka kashe su, akwai Gideon Oka, akwai kuma Captain N. Hali Mpere, Captain Dakolo, Captain A.A. Nonju, Lieutenant Akugo, Lieutenant C.N. Ode, Lieutenant Cyril Ozuale, Lieutenant N. Deji, da kuma Second Lieutenant A.B. Omokoro, da kuma Second Lieutenant E.J. Ijesuka, sai kuma Sergeant Julius Itou, da sauransu da dama.
Gideon Oka dai dan asalin jihar Benue ne. An haife shi a ranar 4 ga watan October shekara ta 1952. An kuma kashe shi a ranar 27 ga watan Yulin shekara ta 1990. A lokacin da aka kashe shi yana da shekaru 38 a duniya. Shi kuma UK Bello dan asalin jihar Niger ne. Ya fara aikin sa na soja ne a watan Janairun shekara ta 1971. Yayi karatu da dama na aikin soja a cikin Najeriya da ma wajen Najeriya, daga cikin kasashen da ya halarta har da kasar Amurka. Kamar yadda muka faɗa, an kashe shi ne a cikin tankan yaƙi a lokacin da yake kokarin yin artabu da masu yi wa mai gidansa Ibrahim Badama su baban gida juyin mulki. Bayan kwana biyu da mutuwarsa, an binna UK Bello a ƙauyensu mai suna Paiko a jihar Niger. Wannan janaiza tasa ta samu halartar manya-manyan jagororin gwamnatin ƙasar nan a wannan lokaci. Daga ciki akwai Sani Abacha, wanda shine hafsan rundunar tsaro na Najeriya a wancan lokacin. Akwai kuma Admiral Murtala Nyako, wanda shine hafsan rundunar ruwa na Najeriya a wancan lokaci. Akwai kuma Major General Nkem Wachuku, Lieutenant General Lawal Gwadabe, wanda a lokacin shine gwamnan mulkin soja na jihar ta Niger. Baya ga su, manyan ministocin kasar nan da manyan masu sarautun gargajiya duk sun samu halartar janaizar UK Bello. Kafin wannan juyin mulki na Gideon Oka, juyin mulkin da ya fi zubar da jini a Najeriya shine juyin mulki na farko, wanda ya gudana a shekara ta 1966, wanda a wannan juyin mulki ne aka kashe su Sadauna da kuma Sa Abubakar Tafawa Balewa. Tun daga nan ba a sake samun juyin mulki da ya zubar da jini ba kamar wannan. Hasali ma, idan za a kirdige mutanen da suka mutu a wannan juyin mulki na Gideon Oka, sun fi wancan juyin mulki na farko sosai. Idan kun ji daɗin shirin, kada manta da tukuicinmu na danna subscribe, like, follow da kuma share. Mu tara a shiri na gaba. Mun gode.